Ki mana bayani yanda ake arwalla. Yanda ake alwala. Da farko a wanke huska. To. Sau uku. Da halau da bayan nan. Sai a wanke hannu sau uku. To. Daga bayan nan. Ga yar uwa ki ke ki ci gaba. Tsaya to. Ki bana bayani ke ya ake arwalla. To. To kallon mu. Ki daga murya. To saura ki mana bayani ya ake arwalla. Alwala? A wanke fuska sa uku. Fuska ake fara wankewa. To. A wanke hannuwa sa uku, a wanke ƙafafuwa sa uku. Kuskure baki sa uku. To, kun dai ji ilimin da ke tare da wa'innan bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah a ba mu tallafi a kan garin nan, suna buƙatar malaman da za su zo su koya musu ilimin addini ba wasa ba. Wa'innan yaran ƙanana kamata ya a ce suna makaranta ba suna zaune ba. Wannan matsaloli su suke kawo mana kidnapping, mu gaya muku gaskiya. Wallahi rashin ilimin nan shi yake kawo azzalumai da suke fitowa suna yaƙi da al'umma saboda ba su yi ilimi ba, barantana su san Allah da Annabi har ma su iya kiyaye haƙoƙin Allah. Muna kira da murya mai ƙarfi don Allah, wannan bayan Allah gari muna neman tallafin al'umma. Yanda al'umma kuke taimaka, ina so a taimaki garin nan domin ina so mu samu malaman da za su zo su rika karantar da su. Ku ga yaran nan ma ba sai an musu tambaya ba, wallahi ba abin da suka sani saboda iyaye ba su sani ba, ta ya za a yi yara su iya.